duk da safe ma ana jin azumi. Assalamu alaikum. Abdulaziz, ina nan ne. Ai gabari kawai azumin tun da safe nake fara jin iyali. Shi gashi ma yana kokarin faɗi ma. Ke ba gwara ma kin yi sirri ba, mu fa ba mu yi sirri ba tunda muka zo mu an nuna mana kabilan sai an kiyata sai mu a cikin daki ya basi muke yi muka muna tasi muka gari ta waye. Uban waga ai ko na yi surun ma da nake kaiwa ban tsana ban yi ba alkur'ani. Kin yi mana ba za ki sai mana baki sirri ba kin nuna mana kabilan sai abin sun ma ki kawo mana musu. Na ce maka ban yi suru ba na ce maka na yi. Kin nuna mana kabilan sai ku da ma haka. Kuma yanzu kamar an hura mu wuta a cikin nan. Kan an hura wuta wani fegen nuna kabilan sai kawai. Yanzu ma damuwa na alkur'an ba abin da nake so ka tun da safon nan je in yi bacci ko da rana dan samu sa'ada. Ki ba sai kin yi sirri din mu da ba mu yi sirri ba ma ba mu sai ra mu yi basi ba sai ke. To kai kenan wani fegen sai da Allah sai kawai mun haɗa ma mu mun tafi ma kin fata mana rai ma mun tafi kowa ba bayan da suke mu take wani kowa da rayuwar shi kowa hakuri yake yi. Ina ce wani ya zauna ne kowa ma ya je ya bacci ni ma bacci dan je ni dole ne ni ma gaba da ni ba gurin zuwa wani mutum ma da miji a nan kafin karfe ɗaya mutum ya je masallaci. azumin dai Allah ya haɗa Allah ka sai ma na mara tun da samu ne na mu dan yi mai kenan shi bakwai haka light tun da samu ga siyasi ni ta zo mana nan gari. Assalamu alaikum. Kai inna lillahi wa ne wani irin jaci ne da Allah. kai kar ku sake sai wannan zaki in ba gaba da musu kuro bombo kai a azumin kake zagi ba zagi ne a cikin azumi mu haka ne muna yi kai kam ma ina ga ruwa kake yi ba ma azumi kaziba yanda kuka zo kuka kwanta kaziba ku mutane suna bacci ka zo ka manta yadda su mai uwar mai da ka bada to ku da kuka yi siyur ma kun zo kun tun da safe kun zo kun kwanta mu da mu ba mu yi siyur ba sai yawon mu na kasan mu ne mu aka muka saba haka kuna ku da kuke rabi kuke shi da kuna kada azumi ka zo kariya ne kuna yi wallahi kariya ne kuna rabi kuke wallahi ba ke ne da zin kika ce ra ki kariya azumi ki ba mun sai mu kira mu kariya kaziba yarinyar nan karki raina mana wa kai ma Allah bar mana ra mu tafi ba ka wuce ka bar mana kuma kai wallahi duk da azumi ne da mu baka kashi ka wuce ka ba ya musu buron ba mu ba danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.